Mi hatara mi kiyaye sako sako darasi ne yan uwa mi kiyaye sako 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 darasi ne ma'amsa mi kiyaye sako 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 ina gaya maka yau a bisa kanka za a dora ki ba za ka yi min shiru ba da sauran ba na gaya ma yau ai a nan za a dora girki a kanka don haka kai ba za ka yi shiru ba sun renin wayo kawai a nan ina nan sai girkin nan ya rufe a nan gurin nan sako gare mu ne sako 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 ba abinda ba zan iya yi ba a kan mijina uban kowa ma zan iya kashewa a kan mijina ina ba zan yi ba kai ko duniya ce sai dai ta kare a kan mijina kai na ba zai yi ba kana min ihu a cikin gida ko bayan na ce baka nan kana so ka tona min asiri kana so ka tona min asiri a gidan nan za ka gani kwanan ka nawa baka ci abinci ba yunwa ko bari ka gani buɗe baki buɗe ci da nan buɗe baki buɗe ci yunwa ko za ka ci don uban ka yau za ka ci zubarwa ma kake yi zubarwa kake yi buɗe baki ci ba za ka ci ba ci na ce buɗe baki buɗe ci buɗe ba za ka ci ba ci na ce ba za ka ci ba buɗe baki buɗe ci na ce sako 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 darasi ne yan uwa mi kiyaye sako sako in kishiya baka isa ka kashe min aure ba sai dai kai ka mutu a cikin gidan nan amma baka isa ka raba ni da mijina ba zai yiwu ba bari ka gani bari shiga in fito zaka ga abin da zai faru da kai sako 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 mi hatara mi kiyaye sakon mu ne sakon ni da kawai dai kin dai ji bayani na dai ko wallahi ya shawaran da zan baki shi na gaya miki kin ga balle wannan mijin nan naki mijinta ce sai yanda kika yi da shi ke da an tabbatar da cewa baki aihuwa ina ke ina renan dan wani kin ga ba za a mutu a barki da wahala ba kin ga irin wayannan yara karshen shi ki gama wahala da su je can suna bauta ma wasu ke ba da aihuwa ba ke da wahalan dan wani don haka ni dai shawaran da zan baki a lallaba ko in ce ki lallaba kau da shi ke yaron nan ma ni da ma in son samu ne
kashe shi ya kamata ki. Ban gane kina ta sanyin rai ba kya bani karfin jiki balle in ci gaba da baki shawara ya ne. Ko baki yadda da magana ta bane. Ai magana ki nan anan. Ba za ki zo kina renon dan wani ba. Kin ga wannan yaro? Ai, ni kin san ma abin da ya ban mamaki? Wai kin gaya mishi yana makaranta, a'a bari ya je ya duba. Babu. Wallahi ya shawara ta da zan gaya miki a san yanda za a yi da shi a kau da shi. Baki aihuwa baki renon dan wani. Allah baki labari yana nan anan. To, yana nan anan. Ya abin da zaki yi a san yanda za a yi. Ba sai na tada miki da wani zance ba kin ga dai ni ba zan yi ba. Shikenan kawata ni zan dan taka ni to. Nagode sosai da shawarar Sako darasi ne ‘yan uwa mikiyaye. Sako lafiya kalau Adam, lafiya kalau, lafiya kalau. Sassafa haka an fara wanki. Ai kuwa to na gama komai. Amma ni na shirya zan tafi makaranta. To za ka tafi? Zan tafi. To Allah ya tsare min kai. Amin. Allah ya kiyaye min kai. Amin. Allah ya kare ka daga sharrin mutane da aljanu. Amin. A dawo lafiya. Amin. Gaskiya umma ina jin daɗin irin wannan addu'o'in da kike min. Saboda ina ganin tasirinsa a rayuwata. Adam kenan. A matsayina na mahaifiya idan bai maka addu'a ba, wa zan yi ma addu'a? Gaskiya. Da a ce kowace uwa za ta kasance kamar ki, da mun ji daɗi. Da a ce kuma ƴaƴaye duka za su zama kamanka, masu ladabi da biyayya. Da ba uwar da za ta yi kuka da ɗanta. To na gode sosai da wannan shaida da na samu a wajen. To shi kenan. Na gode. Bari in tafi ina da wani lecture. To shi kenan a dawo lafiya. Bello! Bello! Haba Bello. Wai ne wai yazo yana wani damuna ne ina bacci. Bello kana musulmi? Dan musulmi? Gaba da bayanka? A ce har yanzu baka tashi kayi sallah ba Bello? Baka yi sallan asuba ba? Ga rana har ta fara zafi? Kana ta bacci, kana ta bacci. Wannan abu zai maka kyau Bello? Ni fa kawai ni ka daina takura min kawai in ka gaji da ni ne ka faɗa min bar ma gida kawai. Ina bacci na ka zo kawai kana wani bubbuga min ni fa dan kai ne fa. Kai Bello! Kike da magana? Kai Bello! Yawa mama kawai. Kana rufe min baki. Kana hauka ne? Wannan ba mahaifinka bane? Shi kake gaya ma wannan magana? Dan ba ka da mutunci? Anya ka bullo hanya ta gari kuwa? Ka biyo hanyar da za ta bulle maka? Kawai mama to in ni ba dan mutunci bane kawai bar muku gidan sai ku haifa dan mutunci. Kai, me kake nufi? Me kake nufi? Ni kake gaya ma cewan ka bar gidan? In ka bar gidan sai me? Kana tsammanin zan je in nemo ka ne? Dan ka bar gidan shikenan sai mu mutu? Ka bar gidan mana. Ka dade baka bar gidan ba. Wallahi ka dade baka bar gidan ba. Kaga malam, babu da shi. A yana wani shicijewa ne. In kana jin akwai abin da zaka yi ne sai mu gwada kashi. Baba gaskiya. Kaga bambancin tsohon kashi da sabon kashi. Gaskiya baba ka iya bakinka kawai. Ni ka iya bakinka. Ka daina takura mu. Yanzu kana bude baki nan an jima kaɗan da zaka jama'a sun taru mana a gida. Sun zo sun zura ido ana ta faman ji. An ta taru mana ana kallo. Dan Allah dan Annabi bana son magana. Ka yi hakuri ma. Kawai mama kawai. Ka dalla gafara cin ka ba mutane guri. Kawai baban ka za kana ga mai wannan magana. Kai abin da kai ya dace kenan. Allah mama dan fa shine fa. Wallahi dan shine ke ma ke riga kin sani wallahi. Ina bacci na ina wuta kawai. Dole ne sai na tashi. Ka ina bajin ka bayanin ka. Me kake nufi? Ina bajin magana ko an fito ne? Ka fito din mana. Ka fito mana. To ai ba fita za ka yi ba, ka tsaya mana. Dan Allah malam karbe. Ka tsaya na ce.
Malam rabu da shi zo. Karamin mara kunya. Ni za ka gaya ma rashin mutunci? Malam rabu da shi ya haƙuri da Allah. Ni ba na so ne kawai a zo a taru mana a gida. Mutane su hau saman katanga duk su kekewaye saboda gulma da munafunci kawai duk su zo su da mutane wallahi shi sa ba na son wannan al'amari. Dan Allah. Wa mikiyaye sako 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 darasi ne ma'amsa mikiyaye sako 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 bancin ka takura min dole sai na kwana a nan jiya wallahi da ba zan kwana ba na san ana nan ana jira na a gidan ni fa matsala ta da ke kin cika tsoron ne zaki bayan gani gaki idan kina tare da ni fa ba maganin tsoro sai dai ki ƙara lafiya ko ba rai da gaske to naji ni dai zan wuce amma kya tsaya ki breakfast wa breakfast ai idan na je gida na yi breakfast ai da safe baban mu zai dawo zai zo ya duba maman mu dole in sauri in je in kwantar da maman mu da ina da ke ko kai ya san ban kwana gida ba kin san anninki shi sai ki barke bismillah na sa kin mahinda bari da labari a je kira kina wuta sako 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 Kai, Allah ya so yaron nan jiya da dare nake gaya mana bai mana gaddama ba. Dai ce miƙa mun wayan nan ya miƙa mu da ya gaddama da sai ya ji a jikin shi wallahi. Kai waye gaya maka har wai akwai waɗansu ƙwari da za su iya taka mana birki a cikin abin nan ɗinmu. Kai, Allah ku sama maka lafiya ku gane. Kai. Abin da nake so. An jima akwai fita patrol. Ina so kowa ya shirya. Idan har muka fita ba babba ba yaro duk wanda aka samu a aikata mishi. Amma sai inda muka kai farmaki kan mu daga mu kuma. Mun ji abin da muke. An gama. Na kosa ba a fita uga. Kira ni ina kan mai uwa da wabi uga. Ba sani ba sa. Ba mu ta ku ci. Kai kowa ya ce muku za mu daga ba. sako sako Kai, Mario, ina wannan yarinyar da take cicciza mana nan ga can fita to can hanyar fa. Yanzu nan ta mun yanzu nan za ta gangaro ta nan gurin ta je nadewa ne ina kallon ta. Wallahi la ilaha illa huwa jinina ya wannan yarinyan kullum da ringa zuwa tana damewa tana mutane kwalila tana wucewa Oga Mario na gida ba su koshi ba ya dinga kai wani waje oga ya kamata a san yadda za a ɗauko ta kawai a kawo Ba ƙarya bane Small kai da kasan komai kenan wannan yarinyar da ganin ta yar shakaka ce ya kamata ko ya kamata a yi a kawo maka tun da jinin ka ya hau ka ganta kamar mutum ya dauki wanda ganin ta ya hannu ce za ta faɗo ta yi na bije ya kamata a yi mata ɗaukar amarya ne kawai sako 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 darasi ne yan uwa mikiyaye sako Dinga. Sako. No, gida. Sako. Samun gwangwani ne. Sai ka sa a cikin a wadda ya ɗauka.
Yawwa. Naira 50 kenan? To ai babu canji saboda gyaɗan bai ƙare ba. Ani ba na baki bane da canji. In har za mu dinga saduwa da ki, za mu dinga haduwa. Zan baki fin wannan. Wannan 1000? Kina mamaki ne? In za ki ɗauko ta 1000, ni Sabo na alƙawarin ta 100 in za ki ɗauko ta, ba za ki saiwa da kowa ba, ni zan sai in biya miki. A ina za mu dinga haɗuwan? Na gidan na bayan gari. Na gane. In dai za mu dinga haduwa ko da yaushe, in dai za ki zo, wallahi za ki samu fin haka. Zan zo. Yaushe za ki zo? Gobe zan zo. Gobe? Eh. Ni ba ki ma ce yau ba. Yau din ma za ka gani. Sai dai kuma ni ban tambayi sunan mai gyada ba. Sunana Habibu mai tallan gyada da Allah sarki. Habibalo ya zama to Habibalo ta Sabo. To madalla. Ko ba haka ba. Bayan sallar la'asar an gina da sallar kisan lokacin kafa ta rage. Yake son mutane rayuwar jama'a ne. Kai ba ka da gadon mutum amma yana da gadon magana. Ko ba haka ba. To a dauka. Yawwa kar kuma yanzu wannan kije kin samu yara a yi musu sadaka. Gare mu ne saƙon faɗakarwa ce saƙo gare mu ne saƙo gobara gudunmuwa jama'a Sako, sako, darasi ne, ‘yan uwa mu kiyaye. Sako.